Na soma da labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Babba. Dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun ce sun kai hare-hare kan tankokin da komai a mashigar Hormuz da kuma wuraren da ke da alaka da Amurka a kasar Bahrain, yayin da rikici a tsakanin Iran da Amurka ke ƙara kamari. Dakarun sun ce sun lalata wasu jiragen ruwan da mai bayan sun yi watsi da gargaɗin da aka yi musu tare da kashe na'urorin da ke nuna inda suke zirga-zirga. Ana ta bangaren rundunar sojin Amurka ta ce dakarunsu sun kai harare kan wuraren da sojoji suke a sassan Iran. Rundunar ta kuma ce a yanzu suna da sojoji 50,000 da aka jibge a yankin gabas ta tsakiya. These latest developments raise the prospect of a return to Wakilar BBC ta ce waɗannan abubuwa da ke faruwa a baya-bayan nan na ƙara nuna yiwuwar sake komawa yakin da ƙasashen biyu ke yi ƙasa da wata guda bayan ɓangarorin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta. Kotun kolin Brazil ta haramta wa Flavor Bolsonaro, wanda ke neman shugabancin kasar, ziyartar mahaifinsa tsohon shugaban kasar Jair Bolsonaro na tsawon kwanaki 90 bayan ta ce an karya sharuɗan ɗaurin talalar da aka yi masa. Ana tsare da Jair Bolsonaro a gidansa ne bayan an mayar masa da hukuncin ɗaurin shekaru 27 daga kurkuku zuwa tsaurin talala. An same shi da laifin kisa wani yunkurin juyin mulki domin soke sakamakon zaben shekarar 2022 da ya sha kayi a cikinsa. An hana tsohon shugaban kasar amfani da shafukan sada zumunta ko da ta hanyar wani mutum daban. Sai dai a ƙarshen makon da gabata dan nasa ya karanta wata wasiƙa daga gare shi a shafin YouTube, lamarin da ya sa kotu ta dakatar da shi ziyartar mahaifin nasa. Ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka ta ce wani jami'in hukumar kula da shige da fice ya harbe tare da kashe wani mutum a jihar Maine saboda abin da ya bayyana a matsayin barazana ga tsaron lafiyar al'umma. A cikin wata sanarwa da aka fitar sa'o'i bayan aukuwar lamarin, ma'aikatar ta zargi mutumin da kokarin tserewa daga wurin da abin ya faru. Sai dai ba a bayar da cikakken bayani akan abin da sa aka ɗaure shi a matsayin aka ɗauki lamarin a matsayin barazana ba. Sanatan jihar Maine August King ya ce ma'aikatar ta shaida masa cewa mutumin wanda shine na baya-bayan nan da jami'an hukumar suka kashe ba shine wanda ake nema a kama ba. Ya ce mun kaɗu da abin da ya faru a yau. Mun kaɗu ne saboda yadda aka harba mutum har lahira a kan titi a Maine. Gwamnar jihar Maine Janet Mills ta ce ya kamata a dakatar da duk wani aikin da hukumar shiga da ficen ke yi a jihar har sai an kammala binciken da ake kan lamarin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabar kwankwarar Venezuela Delcy Rodriguez ta sanar da haɗe ma'aikatan harkokin wajen ƙasar da na kasuwancin ƙasashen waje wuri guda, yayin da ƙasar ke ci gaba da farfadowa makonni uku bayan ta girgizar ƙasa mafi muni da aka fuskanta a ƙasar. Kazalika ta kuma nada Felix Placentia a matsayin shugaban sabuwar ma'aikatar, inda ta bayyana shi a matsayin ƙwararre a harkokin da suka shafi ƙasa da ƙasa. A watannin baya-bayan nan, Palencia ya kasance jakadan Venezuela a Amurka a daidai lokacin da dangantakar ƙasashen biyu ke farfadowa. A ranar Litinin din da ta gabata, Ms. Rodriguez da mataimakinta mai kula da harkokin tattalin arziki sun ce tattalin arzikin Venezuela ya tsaya da kafarsa duk da idolin da girgizar ƙasar ta haddasa. Shugabar ta kuma ce yawan man fetur da ƙasar ke haƙuwa a shekara na ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon gobarar da ta tashi a wani wajen shan barasa a Bangkok, babban birnin Thailand, ya karu zuwa mutum 30. Mutum 24 kuma na cikin mawuyacin hali saboda raunukan da suka samu. Gobarar ta yadu cikin wajen da sanyin safiyar ranar Litinin. Ana kuma ci gaba da gudanar da bincike akan musabbabin tashin gobarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Na ƙara fito da barkewar mummunan yaƙi bayan da suka sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta. Sojojin Amurka sun ce sun kammala zagaye na uku na jerin hare-hare da suka kai kan wurare daban-daban a Iran da zumar raunata karfinta na kai hare-hare kan jiragen ruwa da ke wucewa ta hanyoyin cikin teku na ƙasa da ƙasa. Haɗaɗɗiyar daular Laraba ta ce Tehran ta harba wasu makamai masu linzami da ke sarrafa kansu kan wasu jiragen dakon mai mallakin Emirati, da ya hallaka jami'in jirgi guda da raunata mutum 8. Amurka dai ta mayar da hankali kan sake toshe hanyoyin zuwa tashoshin ruwan Iran da dukkan wani yanki na gaɓar ruwa domin katse hanyar samun kuɗin Iran ɗin. Washington dai ta sha jaddada cewar lallai sai Iran ta buɗe mashigar ta Hormuz baki ɗayanta. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa Amurka za ta